A yau faten doya za mu girka. Faten doya yana ɗauke da abubuwa da yawa ne gina jiki. Kuma yin faten doya abu ne mai sauki. Za ka iya kasa duk abin da kake so a ciki, kamar ganyen alayyahu ko ugu. Idan za ka yi faten doyanka, yana da kyau ka bar doyanka ya nuna, ya yi laushi limus, saboda ka samu ɗanɗano da zai yi maka daɗi. Sannan za ka ƙara da sinadarin Dangote Seasoning saboda ya ƙara wa abincinka daɗi mara misaltuwa.